ni Allah. Tema kamu. Ka wota. Ni ya ka wasi. Wallahi da ƙarmin ka bi su. Mun sha wahala. Wallahi mun da kuɗi. Gashi. Sannu. Yo. Wa. Amma mutumi na bako ne kai a garin nan ko? Ni ke bako ne. Wal. La. Hi. Yo. Nazo garin nan. Ah, siyasa. Allah sarki. Ku san wani dan fima wai shi Anwar? Wai ne san wannan ba. Ni ba ta san ta ba. Na ai sananne ne. Salam Britain ne. Duk mun san shi. Wato idan shi irin wannan idan ka samu ramin gum to ka fara zunguda ka fara zunguda to in dai ba wata mabuga a can gefe to ba zai huce ba. Nagode. Eh ba zai huce ba. Nagode. Dan haka da Allah karki damu gobe na zo na ƙara dan. Ai amfanin maza a gidan kenan in damuwa ya dan taso ma sai ka kira. Bongo ne nake. Suwut. Allo. Suwut. Ba abin da zaka faɗa mu. Ba abin da ban ji ba. Da wani ne ya faɗa min sai in ce ƙarya ne. Da kunne na naji. Na fukan banza Allah ya tona muku Allah ya tona muku asiri. Kin ga. Ni ne kadai zan iya miki bayani. Me zaki gaya min? Me zaki faɗa min? Dama kin gaya min ranar anan kika ce min wai o idan ba zan iya ba akwai ƴan mata anan. Ba haka nake nufi ba abin da yake faruwa.